tafarko masu kallon mu za su so su ji sunanka. To assalamu alaikum jama'a, sunana Suleiman Gambo Awaisu, wanda jama'a suka fi sani na da suna Alaka. Jarumi ne ni a masana'antar Kannywood. To Suleiman Gambo Alaka, wani gari kake? Ni dan cikakken garin jihar Kano ne, da na local government. Local government dina kenan, kuma an haife ni a kofar Mazuga. To Alaka, ko kana kallon shirye-shiryen Hijira TV? Ina kallon shirye-shiryen Hijira TV sosai ma kuwa, kuma shirye-shiryen su yana burge ni, yana bani sha'awa, musamman ma yanda suke labaran su da kuma yanda suke suna ƙara bamu gudunmuwa a cikin harkokin fina-finan mu na Hausa. Wannan abin yana burge ni kuma ina jin daɗi sosai. To Alaka, ko kana da wani shawara ko kira da zaka yi domin a ƙara wasu shirye-shirye, ko kuma a cire wasu, ko kuma a ƙara muku wasu? To kawai shawara ta ita ce, abinda nake so in bada shawara shine su ci gaba da wannan abubuwan da suke yi, yana ƙayatar da mutane kuma yana burge al'umma. To su kirkiri wasu abubuwa sababbi na musamman domin abinda zai ƙara burge al'umma da mutanen Najeriya gaba ɗaya. To muna godiya kwarai Alaka. To na gode, Allah ya taimaki Hijira.